Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mobile tutorial da muke yi da harshen Hausa. A yau abin da za mu yi magana a kai shi ne yadda za ka yi WhatsApp sticker. Kamar yadda za ka ga an turo maka sticker an rubuta, kowa ya rubuta abin da yake so sai turo maka. Za ka iya yin naka kai ma ka tura, kuma duk wanda ya gani yake so ya saving ɗin shi ya ci gaba da amfani da shi. To da farko dai abin da muka saba shi za mu yi yau ma. Za ka shiga Google Play Store ne, gashi sai ka danna, in ya buɗe sai ka rubuta WhatsApp sticker. Ka gani? WhatsApp sticker. Gashi. Idan kai sacin ɗinsa, in ya buɗe ga su nan za su fito maka da yawa haka, duk wanda kake so sai ka ɗauka. So saboda haka ni yanzu zan ɗauki wannan na kusan na 8. In ka ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Number 8 wannan shine zan ɗauka. Ga yanda ya kasance, ga sunan shi a jiki. Gashi na riga na install shi. Za mu koma mai magana a kan shi. Sai in koma baya sai na buɗe application ɗin. Gashi. Idan ka buɗe shi haka za ka iya taɓa tsakiyar wannan plus ɗin. Za ka iya shigo da hoto a nan ka yanke shi. Idan kana buƙata zai nuna ma galarinka, sai ka shigo da hoton da kake so sai ka yanke shi ga almakashi na yankewa. Amma yanzu tunda ba a kan shi zan yi magana ba, zan yi magana a kan wato text ko kuma emoji. Ko kuma emoji. Emoji shine waɗannan abubuwan waɗanda za ka gani a cikin WhatsApp, to za ka iya yin sticker da su. Misali bari mu ɗauki wannan. Gashi alamar guduwa ne. Gashi za ka iya ƙara mai girma haka. Za kuma ka iya, bayan ka yi girman, ka yi rubutu abin da ka ga dama zai buɗe ma haka, sai ka zaɓi text. Gashi nan text style ne kala-kala, sai ka taɓa haka in kana so ka yi. Sai ka fara rubutawa, misali na gudu. Yawwa, ka gani? Sai fito a nan, ko ka sa shi a inda kake so duka. Kowa haka mutum zai gani. In ka ɗan saka hannunka haka, aka iya juya shi yanda kake so, sai ka ajiye shi inda ka ga dama. Idan ka tashi ka gama wannan sai ka yi saving ɗin shi. Ga save nan a sama. In ka yi save, shi kenan zai ce ma yes. Sai ka ƙirƙiri file ko suna ka ba shi. Misali sunan da za ka ba shi guduwa. Wannan nawa kenan. In ka ga dama za ka iya ba shi duk sunan da kake so. Kana yin haka zai kawo maka wannan talla ne, saboda application ɗin ya kasance na kyauta. Sai ka rufe shi daga saman hannunka. Kana rufe shi zai nuno maka WhatsApp ɗin da kake amfani da shi, sai ka taɓa. Haka kuma idan text ɗin kawai za ka yi, shi ma ɗin dai za ka sake taɓa wannan plus ɗin. Idan ka taɓa, sake taɓa wannan plus ɗin, zai sake fito da kai gurin text ɗin. Gashi, ga stikoki nan, ga wannan. Misali kana so ka sa fuska a cikin shi duka, za ka iya sai ka sake taɓa emoji ɗin, sai ka yi haka. Ka gani? Za ka iya jan wannan ka ɗan buɗa shi haka, sai ka ɗauko wannan kan sai ka ɗan saka masa haka. Yawwa. Yawwa. To kaga idan kai haka, shi ma wannan ya zama, shi ma ka zama da shi sticker. Abin da za ka yi shi ma sai ka yi saving. Ka gani? Shi ma sai ka sake rubuta sunan da kake so ka ba shi, sai ka yi saving ɗinsa. Zai sake buɗe ma. Wannan tallar kar ku damu da ita, akwai wani ɗan cancel a saman nan, sai ku danne shi zai rufe.
zai baka WhatsApp ɗinka. Gashi nan ina da WhatsApp guda 3, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi. Kana taɓa shi haka sai ka taɓa once, kana taɓa zai ce add, sai ka yi adding ɗin shi. Da ka yi adding ɗin shi ya riga ya hau kan WhatsApp ɗinka kenan. Idan ka tashi sai ka fita. Duk sanda ka fita idan ka je WhatsApp ɗin naka wanda ka ƙara shi, sai ka buɗe WhatsApp ɗin kamar haka. Yes. Kana buɗe WhatsApp ɗinka za ka ga ya fito da shi, sai ka taɓa misali bari na nemi account ɗina, sai ka yi amfani da shi a jikin account ɗinka, a jikin WhatsApp ɗin da kake so ka yi amfani da shi misali. Yawwa. Yanzu gashi to ina son yin amfani da wannan sticker, sai in taɓa haka. Ina taɓa in ka ga za ka ga alamu nan 1, 2, 3, to na 4 shine sabon sticker na, ga kuma wani can na 5. So wannan shine wanda na yanzu ka gani shi ma ya tafi. So ka yi sticker naka na kanka kenan, kuma za ka iya amfani da hotonka ka sa shi. Amma abin da ake buƙata shine ana buƙatar hoton ya zama ba shi da background. To ta cikin wannan application za ka iya yankewa, ko kuma ka yi amfani da duk wani application da ka san ka iya yanke hoto da shi, irin su PixArt da sauransu. Inda na waya ne to zai maka amfani. Ita ma PixArt ɗin insha Allahu za mu dawo mai magana a kanta